Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sannan mu da sake saduwa cikin wannan channel namu ta Sirrina TV. A yau mun kawo muku jaruman Kannywood guda 12 waɗanda suke da 'ya'ya, waɗanda kuka sani da waɗanda ba ku sani ba. Kar ku manta ku danna mana subscribing kana ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda daga mun saki sabon shirye-shiryen mu za su zo gare ku kai tsaye. Sirrina TV. Ashe so yana da zaki ya zarce zakin zuma, in yayi zafi yana da ɗaci ya zarce ɗacin maina. Dacen masoyi na gaskiya ke sawa ayo murna, rashin masoyi na gaskiya na sawa a shakuna. Ina kika je masoyiya ta ganin ki sam na daina, rashin ganin ki ya sanya ruhi da zuciya ta kuna. Don Allah ki dawo masoyiya karki ɗanɗana min guna, in babu ki zan zamo maraya zan so ki ɗan tina. Yaushe za ki dawo